africana, que es Babo Bay, de Mahatma Gandhi, de los Suárez, de los Nuevos, de los Mujeres, de los Cabos, de los Campos Americanos. الذين رافقونا في طريق الخير وفي طريق الهدى وفي طريق السلامة. نسأل الله تعالى تبارك وتعالى أن يتقبلنا جميعا. آمين. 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 Shiu yana magana wai wani ya mai tambaya cewa menene fa amfanin tarikan Tijaniyar da ake yi ta kusurwa tarikan Tijaniyar min fa'idatihi annahu yajma'u an-nas 'ala kalimatil haqq wa la yadhillu. Sai yace mabawan Allah shi wannan tarika cikin amfanin tarika na hada mutane kan kalima guda shine la ilaha illallah. Tarikan Tijaniyar tarikatun ya'allimu an-nas tu'allimu an-nas كيف يصلون الى قوله معنى قوله تعالى ولقد كرمنا بني ادم ووالن طريقه تجانيه yana kai mutun saduwa kan fahimta maganar da Allah ya yi magana a cikin alqur'ani kamar yanda ya ji ayatul qur'ani da kuma jinnah karamatu laysa annaka tanamu ala lisanik ala sabilika wa ta'tika harfika inma anta Allahu akbar. Wai wannan karaman da Allah ya magana a cikin Alkur'ani ya ba mutum ba wai zaka yi kwana bane tun lokacin da an kaife ka zaka tashi kai aiki har ka zo ka sadu da wannan karama. Isa sai ce dalili shine yanda Allah ya magana a cikin Alkur'ani kamar yanda ya ji ayan Alkur'ani wanda ya fi girma a wurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. هذا أن لابد من العمل للوصول إلى هذه الكرامة الربانية. يعني وانا كم دولي سيدة أيكي بعد ما أبني ذاك أيكي سنن كيما كسامون نن كرمتي دعا الله. هذه الكرامة موجودة في جسد كل إنسان. وانا كرمتي لجرم يلا تكين تكين دك وان متشند الله يهديك. مؤمني كي كو كافري كي wannan karama yana jikin ka kafir karamatuhum ya hadhil maddat fi sabaha amluha wai kafiri shi wannan karaman shi shine irin ababan da muke ga suna kirkirowa haka takaddumul maddi fil hayat wannan abu ne na ci gaba na cikin rayuwar da muke gani duka shine karaman kafiri haka ne karaman tazulu bi zawal ad-dunya Allahu akbar wai wannan karama na arnan yana karewa ranan da duniya zai kare su ma aikin su da karaman da Allah ya ba su shi ma zai kare man karamato allati yasilu ilayha al-insan bil amal ka qawlihi ta'ala in akramakum indallahi atqakum amma karama wanda mutum zai kai gare shi wanda bai karewa shine wanda Allah ya magana cikin Qur'ani cewa wanda yafi kowa tsoron Allah shine mafi girma a gaban Allah أنت بما زال منيني سورون الله قال أن تعمل بما أمرت وتترك بما أمرت سيما زال الله يتي كي أيكي دا أبين دا أكا بوريك دا شي أبين دا أكا حنيك دا شي شي ما كبرش شي سورون الله هذا عمل ضخم جدا وصعب جدا ويوانا أيكي كما أبو مي وياني سو سيغا متون فلهذا مشايخنا سبو دها كشيحة نمو دوكا سنا نيممو أن نصل إلى هذا الإنسان الرباني العميق في داخل نفوسنا مساعدودة ولن أبين لك تكمو واندا الله كيسو مساعدودة شي نصورون أننا فتركوا لنا وسائل للوصول إلى هذا الإنسان العميق سيسو كبرمانا أنيوني واندا نكبيتا وانا أنيا ذاك زوكا سعدودة وانا أبين من هذه الوسائل أتكون وانا أنيوني
tafsirin da ke istamalaha a tarikar tijaniya yana cikin anya wanda tarikan tijaniya tai aiki da shi istighfaru sabahan wa sa'an shine istighfari da safi da maraice dukkan salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aka kuma kaima manzon Allah salati da safi da maraice wallahi sabahan wa sa'an aka zikirin Allah da safi da maraice shine la ilaha illallah hadi wannan wasila ita ce anyan nan tanzifil insan fi dakhilihi wanda zai salkaka mutun da ke cikin jikinka abinda kuma ke jikinka da wannan istighfari da salati da la ilaha shi zai salkaka ma komin da ke cikin jikinka idan tunazafal insan idan mutu ya samu wannan salkaka kharaja hadal insan karim mudallahi tabaraka Allahu akbar sai kaga abinda ke jikin mutun na mutuntaka asalin sai kaga kamar ya fito ya samu girma a wurin Allah hadal insan wannan mutuntakan kana haku kullu fi hubbi sai kaga kamar alita gaba daya kowa ya tattaru kowa na son shi Allah ya kullu jibril saboda Allah yana cewa malaika jibril ana uhibbu fulan fa uhibbuhu anta Allah ina son wani kai ma malaika jibril kai ma ka son shi kullu ahli al-ardi yuhibbu mutanen kasa kuma sai kaga kowa ya so me shi sai kaga kaman kowa na son wannan bawan Allah mun da muke gana anan marar rijalun la yumkinu an yansahu ahad Allahu akbar wai wasu mutane sun wuce sun bar duniya amma bai yiwu a manta da su yace shehu mushehu abdullahi ahmad mai yace shehu mushehu baba makaranta yace shehu mushehu baba alwa'iz yace shehu mushehu usman nu wa yanga manyan ga duka gaba daya sunan su ya saura a zukatan mu akan kuma hal sunan mu da hasken su muke samun shiriya saboda su din rabbu ansahum su da kansu su yi makawunan su tarbiya har abin da ke tare da su na girma cikin jikin su sai ya bayyana kowa na gani shi sai suka kasance suna shiryarwa ga bayin Allah wa mahallu thiqatihim saboda kokarin su mahalla bihim wurin soyayyar su tsakanin su da Allah wa har mahabbatin da shine bayyana soyayyar su ga Allah kowa ya gani suna son Allah Allahu minhum Allah sai ya sanya mu duka a cikin su fili kuma da abuye ya sanya mu mu zama almajiran su na hakika Ya Sheikh Ibrahim ya zo ya sifanta kasar Ghana a cikin wake wake sa. Qultu la ilaha illallah fa qalu jami'ahum la ilaha illallah. Shi yace na ce la ilaha illallah sai kowa kuma yace la ilaha illallah. Allahu akbar. Wannan la ilaha illallah da shi ya fada a lokacin da wanda da shehu yace sai kaga kowa ya fadi yace to wannan la ilaha illa kamar yadda shehu ke magana shehu yace da yaji kasan yindi yace la ilaha illallah fa qala al kufaru wal majusu fa tabat an nufusu shehu ibrahim da yace la ilaha illallah ana daki arna na daki nisa ma amma la ilaha illallah gudan da shehu yace duwa su ita tuna kowa sai ya amsa yes shehu yake ci wannan la ilaha illallah da shehu ya fadi shi no ma mu wa muke fadi wa a yau mana kana al-madi huwa al-hadir wa huwa al-mustaqbal Allahu akbar wa bin da ya wuce shi no muke cikin yanzu shi kuma zai zo gobe shi ma yayi murna da yanda muka shigo muka gaida shi ana wahidun min ahli Ghana mu duka da yayi mutanen Ghana ya shi ma da yake inganta Allahu akbar wai zamanin kwamin kurma ya zama na kasan Ghana shekara hudu Allahu akbar
wallahi saka mafu wa alheri wa alheri ga rani yasan na'am sannan ga yayin shi duka mutanen Ghana ne matan shi da sauran mutanen Ghana Thank you.